tunda kun ba da shawara a kai hari Kimbana, ni ma na amince.
wato ni suna na Haruna, ni mutumin Gimbana ne. Nakan je Zamfara kasuwanci. Akan hanya ta dawowa ne na haɗu da dakarun gobir suka yi mini waso su. Duka suka bar ni da raina. Ko kuma bayan Allah mai labarin ku. Masha Allah, lalle abin da muke labarin mu mun taho neman wani bawan Allah ne wanda ana ce mishi Shehu dan Fodiyo. Kaji abin da ke tafi da Ko ka san shi? Daman kun san shi ne? Wannan dattijan shi kadai ne taɓa ganin sa, amma mu labarin shi kadai muke ji. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gama ni da ku. Ina tabbatar muku ina tare da ɗaya daga cikin almajiransa, wato Malam Abdulsalami, wanda ya taso daga alƙalawa ya dawo nan Gimbana da zama saboda yawan takurawan da sarakuna suke masa. Da za ku amince in tafi da ku in haɗa ku da shi, za kun cimma burin cikin sauƙi. Wannan an shawara ce mai kyau. Shawara ce mai kyau. Kwarai da gaske. Wannan shawara ce mai kyau. To don ya murmure ko dan samu sauki a cikin sai dan ya kwari sai mu bi shi ko a haka ya ko kuma za mu tambaye shi ki matsalar shi ko ko shi kenan da insha Allah ko Daktar, daktar na hajji. su ne can Wani ko tabbas. insha Allah matarka da yayanka sun ɗauki. Allah ya taimake ka. Idan wawayen gari sun fara ɗaukar doka bisa hannunsu don takamarsu ga wagga mallami, to gaskiya lamari ya so mu lalacewa. Ya kimci. Allah ya taimake ka. Allah shi baka nasara. A yi min izini in ji in kama wagga mafillatin domin shi zama darasi ga talakawa. Zaman ka lafiya. Alhamdulillah. Gaskiya ne Allah. Wasan ka lafiya. Allah ya baka nasara. Kamu shi na iya tunzura wawayen gari. Gwamma a korai shi ba ƙasar ga don mu samu damar hukunta waɗanda addalai. Allah ya taimake ka. Allah shi taimake ka. Idan Usman ya bar ƙasar ga har kajin garin ga sai mun yanke su duk gaba ɗaya. Kaga ta kowa ta ka sai wuyar gari. Alhamdulillah. Maga takarda. Allah ya baka nasara.
saƙo ya iso gare shi ya fice wa ɗagyal ya bar shi don a zo da hari a ci shi. Shehu ya ce baya tashi sai da duk jama'a ba zai rage ba. Sanda yunfa ya fahimci matsayar mu ta adalci, shehu kanta yake hukunci sai ya ce ya ba da yanci a zauna ba za ya kai hari ba. Shehu ya ƙi kula batunsa, yunfa sai ya fusata yassa mutanensa su dinga kisa, inda duk muke yunfa yassa a duran mana ba da rangwame ba. Da ganin haka shehu shi ma ya yi umarni azima don ya kare tasa umma. Malam Agali ya ce ma tsara baya ka kauda masu gaba. Sababin wannan ibara jama'a da yawa ta tsira suka cimma gari kabira, muka gode wa tabara bai bar mu cikin bakin ciki ba. Da ganin haka tofayin fa sai ya fara shirin masifa, ya yi ta gayya don adafa. 'Yan uwansa sarakuna fa sun ta shiri ba kankanin shiri ba. Ƙoƙarinsa ya tumɓuke mu ya ga ba mai taimakonmu, babu mai wani tausayinmu, sun haɗe kai ne a kanmu su ga dai ba mu kai ga nasara ba. Sarkin gobir ya lura duk mutane na ta hijira, ya yi wasiƙa sai ya tura, wazirin gobir ya tura da wasiƙar ba da jinkiri ba. Ita wasiƙar da ya kawo shehu ke roƙo ya dawo, nan garinsa ɗagyal ya dawo, duk mutane ma su dawo. Ga jawabin shehu bai bace ba. Shehu ya rubuta tasa baya komawa garinsa sai ya kyautata addininsa, ya ji tsoron khaliƙinsa, ya tuba da zalunci da gaba, sai ya zama mai adala, ya bi addini na Allah, wanda duk ya saka a zilla ya sake su su bauta Allah, tunda ba shi ne ya ba su rai ba. Dukiyar jama'ar rugunku wacce kun ka mayar ta taku, ku mayar musu babu shakku. Jama'ar mu da jama'ar ku sai hulɗa ba da tsangwama ba. Wanda duk kuka sa a kunci, ka sake su su sami yanci, ka bi tsarin musulunci, ko ina a yi adalci, ba mu ba ku in ba a yi hakan ba. Fada ta kai fada, ya dodo mai rafanai, tsakan dare hana tafiya, hadari sa gabanka inda kake so, rugum babban motsi ko na lahira ya ji ka, ramin maciji in kana nan in ma baka nan kana nan, kai ka iya kai ka hana kowa ya iya, kai ka tara kai ka isa ka tara, babu mai ikon da ya isa ya tara sai kai. Ga fada ta kai fada, ga galadima, ga makama, ga sarkin galmi, ga maga takarda kan aikin shi, ga malaman fada duk an taru kai ake jira, kai ake saurare, ga sarkin yaki duk kai ake saurare. Da ɗaya da wanda kake so, dubu jiran mutum ɗaya, kai muke saurare, kai ka iya kai ka hana kowa ya iya. Sarari Allah shi baka nasara. ya ansa jakada, ya ansa jakada, ya ansa jakada. Tare muke da jakadan Usmanu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hattara ta kada wajen. Na kawo sako ne daga wajen Shehu Usman. An gaishe ka maga takarda. Aikinka na kyau maga takarda. Yayi daidai maga takarda. Bayan gaisuwa, ban ga wani abin alheri a gare ka ba, da har zai sa in dawo, ya kai wannan malalacin sarki. Kafiri, fasiki, azzalimi. amma mai zan fama. In ka isa ɗa namiji, ka shirya yaƙi ga nan tafe. Zan ci mutuncinku, goburawan kawai. In ji shi ba. Wannan abin da aka karanta
ba shi ne abin da Shehu Usmanu ya aiko ni da shi ba. Sun canza ne domin su tada zaune tsaye. Sun canza ne domin su shiga tsakaninka da gaskiya. Ruwa mana baki, kana nufin maga takarda bai iya karatu bane. Ko ka dauke mu jahilai na. To kun juwa abun hadda ɓaci inna lillahi wa inna ilaihi da cin mutunci. To yanzu wa akan gaskiya tsakanin ni da hitinanan bahilla can ga ko abisa kai abusa gaskiya kada kuma da mai abusa gaskiya ko qatiluhu hatta la takuna fitna da mai magada annabawa a yake shi har sai an gaba shi kofuna ina wurin ka ji gaskiya malamai sun faɗi kuma wannan fitina sai qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. haka yake malamai dan ba a san inda za ta tsaya ba ne fa Allah ya ce subhanallahi subhanallahi. Kuma daga nan fada ta kare ba ta kara wannan hitine daga nan ba ta kara. Ai daga nan an mata iya. ka tashi ka tuka wani waje ko ɗan rakiya ba mu haɗa ka da shi, kuma in ka ta yi ka ce ma Usmanu shi saurari gamuwa da ni, ina nan bisa kai ne. Dole mu ga bayansa. ƙarya yake a doron ƙasa. ƙarya kuke filani ƙarya yake ko da carbi uwa mu za a nuna ko da carbi sai mun gama sarkin yaƙi na nan da jama'arsa. Allah kiyaye wannan hatsari. sarkin gobir ya shirya, hakimai ne sun ka shirya, yi wasiku duk a shirya, ga sarakai 'yan hamayya suka haɗa kai suka daina gaba, sun game sun haɗa hannu sun ta yin tsafi da jinnu don su murkushe masu dino. Mabiya Shehu Usmanu babu inda ba su ga wahala ba. Hausa banza bakwai sarakai sun haɗe sun ɗau matakai, sun ka ɗaura shirin dawakai, inda duk da awon matakai ba a zauna babu tsangwama ba. Sarkin gobir ya yi tarko, duk mayaƙa ne ya ɗauko, mahayansa suka yi ta sabko. Yaƙar mu karo na farko mun ga tashin hankali fa babba. Gangami da suka yi a sannan, tanadinsu a kan muran nan ya fi yadda nake faɗin nan. An girgiza lokacin nan, Allah ba yadda bai iya ba. Sanda dai ya fito jakada daga gun sarki a fada, ya ɗimauce ne saboda bai da ɗan rakiya ko shaida, sarkin bai ba shi kariya ba. Ga hujumin gobirawa inda duk sun kaga muminawa, ma'ana Usmaniyawa, da ganinsu suke kashewa, amma bai ba shi kariya ba. Taimakon Allah ta bara ya arewa cikin lalura, ya yi ta keta tsayin sahara, da ya kai ga adar ya tsira, daga nan bai sami mishkila ba. Tambari a bungulu sarki bayan ya yi mar masauki, sai ya sa wasu masu doki sun kai masa rakiya ta kirki, ya iso mu kai marmara ba. Mun ji labarin zuwansu, yunfa sun gayyar irinsu,
azminawa na cikinsu sun nufo nan da shirinsu ba ɗan ƙaramin shiri suka yi ba. Nan da 'yan kwana ƙalilan bai wuce 4 za su zo nan. Dole mu yi shiri kabiran. Malamai da yawa a zauren muka fara shiri ba mu tsaya ba. Shek ya ce an san yawansu ba a gane adadinsu sai ka ce fa ana haƙo su, inda duk muka tsammace su sai mu kai matsayar da za mu diba. Mun ka ɗauko taswira mun diba da idon basira yadda za mu yi mun ka tsara. Shehu sai yi mana ishara da mu ƙara shiri ba ma saki ba. Ya ishara ne a aika gayyato jama'a na harka na kusa a kira su duka don a murƙushe masu shirka. Gargaɗin da ya ba mu muka karɓa. Gargaɗin farko ganima, kada kowa ya zalama, a raba daidai da kima. Alƙawar mu riƙe da girma, yaudara ba muminai suke ba. Kada ku yi musu lagagawa don haramun ce ga kowa, mace yaro tsoho kuwa kar ku bi su kuna kashewa, kar ku yi ɓarnar kisa ga dabba. Banda wanda suka yi nadama, wanda sun kabi islama, masu rauni banda su ma, masu raunuka azima ku kula su idan ba su cika ba. Wanga shehu ya gargade mu, daga nan fa ya sallame mu, yi du'a'i na gare mu, addu'arsa ta bibiye mu, mu saba abin da ya faɗi. Malaba ɗaiɗai duwatsu biyu mai hanya matsatsu, muka sa jama'a natsatsu, wasu ma suka hau duwatsu, muka yi ni abun ba su zaka ba. Laraba muka san bayani sun karo da wasu filani wanda sun ka bi ga dini, kansu ne suka huce raini, ba su san ba da mu suka yi karan ba. Don su a zaton da sun yi, tun da sun ga shirin da sun yi, babu wanda suke da shayi, har da alfahari suke yi, babu wanda ba za su gagara ba. Sun ka koma inda tafki, sun ka fara biki da girki, sun zaton an ƙara yaƙi. Haka labari na kirki ya iso mana shagalan 'yan gaba. Wanga labari da ya zo sai ya sa maka ƙara ƙwazo. Shehu na Usmanu Gwarzo ya kamanta fitar da manzo da aka yi a Makka da su sahaba. Yau a ce mana maƙiyi ne, suka makanta suna biki ne, taimako daga Rabbana ne. Kar ku manta fa da su ne wanda sun muku danniya da zamba. Sun fitar ku gidaje naku, sun kwace dukiyarku yadda Makka kawa nabinku. Gashi yau sun biyo ku sunnar Allah ku da ku duba. Dan kun ce musulunci shi kuke so yi hukunci, ba ku son duka zalunci. Dole ne a yi adalci, duk mutum ya bi khaliqinsa Rabba. Jama'a domin ku gane, wanda duk azzalimi ne, marbara'a wajibi ne, kare dini wajibi ne, wanda ya sakaci akwai azaba. Ko a yau mutuwa ta ɗauke ranmu nauyi mun ka sauke, gaskiya muka riƙe da gaske. Ga bishara don ku miƙe ku tsaya ƙyam bisa wanga turba. Rabbana ya alƙawar fa, wanda ya riki gaskiya fa, taimakonsa yana gashi fa, kuma baya shiga masifa. Ran ƙiyama janna za ya karba. Ni kira na dai ku daure, gaskiya ku riƙe ku jure, kawo kanku su zama a cure, nasara to za ta ɗore in ba kun sabon ubangiji ba. Rabbu na yi roƙo gare ka don Muhammadu annabinka, don iyalai na ya tsarkaka, taimakawa mujahidanka su yi aiki wanda za ka karba.
Allah ya ba mu amanar rayukan matanmu da 'ya'yanmu. Yau nasarar addini ta fada a hannunku. Yau gabaki ɗayan jama'an shehu sun dogara da ƙarfin zukatanmu da ƙarfin imaninmu. Shin za mu bar shehu shi kaɗai ne, ko kuwa za mu sa kai mu sadaukar da kawukanmu domin kare addinin Allah, mu yaƙi maƙiyansa iyakan ƙarfinmu? Ya ku dakarun Allah, kar ku ba da kunya, ku bi mu faɗa ma maƙiya, ku bi ni mu kutsa, kada wanda ya saki takobinsa sai dan ya kai maƙiyin Allah lahira. Ku riƙe dawakanku da hannun hagu, takobinku da hannun dama, kada a bar kowa a baya, ku haɗa kawukan dawakanku, kada wani ya wuce wani, ku bi bayana ko nasara ko shahada. Allah shi nade, barka shi nade, Allah shi tsare ka, sun kawo kai ka shi nade, sun kawo hari. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Me kun ka tsayayi nan? An kawo mana hari. Ku kai ku yaki. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
za mu ci mu gobirawa ba mu gaji rakkanci ba mu tsaya mu ci السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله. Allah ya Modibo. Mun kori sarkin gobir kuma mun samu ganima. Kuma mun koro sarkin gumhannan. To ai sai mu koma gida mu huta. In ya so daga baya ma dawo. A'a, yaƙi ɗan zamba ne. Ga inda muke, ga kuma inda suke, ga kuma garin da muke son mu kama. Idan muka ce mu koma gida, za su iya mana yankan baya. Yanzu haka fa, sarki ya aiko da runduna. Kuna so mu halaka kawo kanmu ne da dukiyoyinmu? Ba kwa yi tunani akan haka ba. Subhanallah, subhanallah. Ai jihadi ana yin sani fi sabilillahi. Kuma daga cikin muhimman sharuɗansa akwai sadaukarwa. Ko da a ce sarkin gobir ya turo rundunoni domin su yaƙi mu, kada fa mu manta mu dogara mu ga Allah yake, kuma rundunarsa ita ke gaba. Kun gani da za a ce mu kama wannan garin, to da su ba su ta inda za su bullo mana. Insha Allah ta'ala gobe da sassafe za mu fita da baki ɗaya mu mutum kare su. Ina fata an fahimci wannan. Haka dai muka samu kanmu sambo ka bashi da ke cikinmu ya yi munafunci ya bar mu ya guje da waɗansu ƙaunmu wanda ba Allah suke nufi ba. Sanadin wannan gujewa sai ya ƙarfafa 'yan adawa sun kashe mana muminawa, adadinsu na da yawa, haka ya sa ba mu jima a gumba. Lokacin da muka yi niyya za mu magabci a hanya, jama'ar gumi 'yan hamayya sun tsare mana wata gayya da suka yi musu wasoso da zamba. Har wasu mufa sun ka kama, dukiyarsu tana da dama, sun riƙe ta kamar ganima. Shehu ya ji ya ce mu koma a ga ko tsinke ba a bari ba. Sai aka yi tawagar musamman domin aikin musamman, har da ni dinnan Muhammad na takaita ma almuhimman mu bar ko tsinken mu ya bace ba. Mun tsaya kyan mun jihadi, mun fatattaki 'yan fasadi, jarumin nan mai jihadi agali muka bar shi lardi, ya tsaya bai bi mu wuce ba. Ya fatattaki 'yan adawa, ya yi masu yankan kabewa, ya yi ta bin su suna gujewa har kusan alƙalawa. Daga nan ba mu sake jin tasu ɗuriya ba. Bayan mun zo magabci, an wasiƙu sun wadaci, hausa duk wani masarauci an kira shi ga musulunci, ba wanda manzanmu bai ishe ba. Shehu ya aiken wasiƙu ya rubuta muna kiranku, kar ku taimaki masu shirku, halaka ce za su ja ku tunda ba Allah suke nufi ba. Taimakawa junud na Allah, masu cewa abi Allah, manufarmu kawai adala, kar ku damu da masu shela kanmu ba gaskiya suke faɗi ba.
mu kiran da muke ku gane a zo a taimaki gaskiya ne, saba wannan hallaka ne. Rabbana yayi alkawar ne za ya taimaki muminai farabba. Sarkin Katsina na sannan da ganin sakon mu dinnan sai ya harzuka kunji wannan har ya ga wasiƙa dinnan bai karbi kiran da shehu yayi ba. Sarki na Kano Fashiku ya karbi kiran da farko, jim kaɗan sai yayi loko ya ga wasiƙa ta sako ya zama bai amsa mai kiran ba. Hausa da yawa masarautu sun zama a amama kantau, sun wa aiken shehu mantau. Zazzau sarkin su Jatau shi kadai ne bai yi gardama ba. Jatau duk rayuwarsa ya bi shehu iya saninsa, ya riƙe alƙawarinsa. Rabbi Allah ka ji kansa, ka haɗa shi da annabin ka babba. Daga nan shawara ta kaya, mun ga dacewar mu juya baya yaƙar 'yan hamayya. Shehu ya zango a hanya, sifawa ya sauka shehu babba. Shekara da shekaru kuna kallo ina ta fama da jama'a, ba ku an wana min da komai ba. Shin sarauta da kuka ban muna kuka santa tozarta? Ko kuwa ina ta sha kumya? Taimako na kabida! Taimako na kabida! Taimako na kabida! Dan in murkushe hitinan nan dan bahilla ta naga. Ranka shi daɗe. Allah shi baka nasara. Sarkin gumu ne ka sallama. Kun ji ko? Usmanu na! To wallahi, idan ba ku taimake ni ba, ba ni ba ko ku kuna ganin kaskanci da wulakanci. Rashin wakar sa. Na san ka samu sakona. Kana ganin sulhu da Usmanu ba kaskanci bana gare mu. Sam, sulhu da Usmanu ba kaskanci bane ba. Wallahi faɗa da Usmanu shi ka jawo mana kaskanci. Ina so ka gane cewa wallahi tunda har kaga Usmanu ya sake dawowa cikin yankin kasarka, to gaskiya ya fi karfin a murkushe shi. Ni an mafita. Sai ka aika wani mai hankali daga cikin mutanenka ya je wurin Usmanu su yi sulhu. Idan kuma har sulhun bai yiwu ba, to kaga mun ƙara samun lokacin shiri. Assalamu alaikum. Ana ta fama? Allah ya ce mu. Akramaka Allah. Na ga Galadima ya zo wurin shi. Kana da labarin dalilin zuwansa?
Galadima ya zo ne saboda neman sulhu tsakanin sarkin Suyumfa da Shehu. Sulhu? Abin da ya kawo shi. Ba san matakin da Shehu ya dauka? Matakin da Shehu ya dauka shine Yumfa ya zo da kansa saboda su tattauna. Babban magana. Mai taimaka. Masha Allah. Takawanka lafiya mai duniya. Mai tsibiri magajin bawa. Dodo mai inna. Mai tsibiri magajin bawa. Hanya kada kake maganin bako. Gangara sa uban wani sauri. Tsohon zaki maganin saurayin kare. Aljihun baya mai wuyan sa hannu. Gaishe ka makama. Gaishe ka makama. Sarki ya amsa. Gaishe ka. Nemi wuri ka zauna. Sarki ya amsa. An gaishe ka sarkin galmi. Hattara. Sarki ya amsa. Mai martaba ya amsa. A nemi wuri a zauna. An gaishe ka magatakarda. Gaishe ka magatakarda. Sarki ya amsa. An gaishe ka. An gaishe da ku gobirawa. Galadima ya cika umarninmu, ya gana da Usmanu. Mu ma mun amince za mu taimu ganya don mislu. a kajin kaina domin wanda ya ne a gaban mu ne shi ne shi ya uwayenka da kakanni wayanci to za ce shi ne ta kira sarkin duniya. An gaishe ka makama ranka shi daɗe, ni ma a goma da ni a kashe ranka shi daɗe. Sarkin galma ya wahada biyayya. Tun da haka kaci, ina son a neman hauni shi kasa mana kamu, sannan a bani dama a tura dakaru gida dukkan bayanai su kace mai kai, domin kada tuwayenmu da kakanmu su ce mun bar cikoki cikin wulaƙanci. Ban kashi daɗe. Ranka shi daɗe, Allah shi taimake ka, Allah ya ɗaza ka bisa gaskiya, amma kana nema ka fasa jihadi. Ranka shi daɗe, ga kaina nima ka katse ne tun kafin in shiga wuta.
aiko jakada ga ladima daga fada don su tattauna da shaida. Shehu ya sharaɗi ya bada, ba su yarda da sharuɗan da ya yi ba. Kun ji ba magana ta sulhu, muka tashi da mu da shehu, sai kirara ya sauka shehu. Nan a gali ya samu shehu, shi da jama'a ta muka yi maraba, har da gungun katsinawa, daga nan sai alƙalawa, don mu kama garin da kuwa. Da aka yi ta fafatawa ba mu kama garin a lokacin ba. Assalamu alaikum. Ni ne Sida dan Barhai. Na jagoranci mutanen mu azbinawa. A tare da ni akwai dan Kajiru, akwai Zidiya, akwai Ahmad dan Haidara. A madadin shugabanmu Muhammad Tambari a Gumbulu. Mun zo ne don mu ƙulla amana da ku, sannan mu haɗa ƙarfi don yaƙan maƙiyanku. Masha Allah, idan abin da kuka faɗa gaskiya ne, mun je mun yarda. Da fatan za ku riƙe amana. Idan muka ci amana, mun bar ma 'yan baya abin kunya. Don mu adarawa ba a san mu da saba alkawari ba. An san mu da alkawari kamar rago. Idan muka yi alkawari ba ma tasuwa. ما شاء الله. ما شاء الله.
ko a cikin daji Fulani. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ko namiji. Barka da zuwa. Gaisuwa namiji. Gaisuwa namiji. Sarki garmi ya ce a shaida maka. Sarki Yumfa ya aiko yana gaishe ka. Ya aiko da kyauta. Bayan haka ya ce a shaida maka. Fulani da kake taimako. Babu abin da za su sinana maka. Kuma har yanzu yana kaunanka. Idan Fulani suka yi wargi, to za mu koma mu haɗa kai da gobirawa domin mu yake su. Babban mu yayi magana. Babban mu yayi magana. Babban mu yayi magana. Domin har yanzu shi yana kaunanka. Wannan shi ne magana. Kaji batu ne mai shi. Wannan shi ne magana. Gaskiya ne babban. wannan magana abin dubawa ne. Yanzu ga shi farade a sun fara gajiya suna mai takobinsa a cikin kobi. Lallai duba wannan magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gaisuwa dan barai.
gwaiwar, matole, Laras. Manubara. Laras. lamari ya so ya faci. Sulhunmu da Fulani ya kusa ya lalace. Na ɗauka Fulani za su kama Arƙalawa da sauri domin mu samu ganima. Wannan gaskiya Gashi barada sun gaji har sun fara surutu. Idan Fulani suka yi wargi, to za mu koma mu kulla alaƙa da gobirawa. Wannan mutum gaskiya ne. Wannan magana gaskiya ne. Me ya taho mana da shi? Allah shi taimake ka. Me kake tafe da shi sarkin garmi? Baka san cewa muna tare da Fulani ba ne? Dalilin haka shi yasa sarki Yumfa ya bani gaisuwa ice in kawo maka. Wace irin gaisuwa kake tafe da ita? Ya bani kyawawan kuyangi da tufafi masu tsada wanda kowa zai samu na sarki nasa daban. Wannan shi ne magana. Gaskiya ne. Yanzu da batu. Ranka da ni, mu yi haƙuri, mu tuna da alƙawari, in muka saba alƙawari za mu je kunya. Hai! Ɗaya dara. Mu alƙawarin mu da Fulani, mun yi alƙawari ne, mun doka za su kama alƙala da wuri, domin ku shiga nema. Amma tun kasa, wani alƙawari mun tada shi. Kai mu gaya miki. Gaskiya. Don haka, kamar da Bamba ce, za mu koma da kai da gobara. Me yake su? Wannan gaskiya. Zuwa wannan magana. Wannan gaskiya. A mu ba mu saba da haka ba. Ku tuna Fulani na ganin mu da daraja. Kuma duk duniya an san mu da alƙawari da riƙon amana. Kuma ku yankin da za a kawo maka sarki ba su kai darajar golin ɗini ba. Kuma duk duniya an san mu da mata masu dogon hanci ga dogon gashi. Ina ganin za mu yi tunani, za mu duba. Alƙalawa an wahalta, kan a samu shiga a cita, Ali Jodo ya kasa cinta, ni na je na gaza shigarta, har waziri ba a yi nasara ba. Matsalar da faru shi ne, sun yi garu mai tsawo ne, ƙasa kora mai ƙato ne, ta zama hanyar guda ce, ba mu karɓi garin a lokacin ba. Na kira ku ne domin mu zauna mu tattauna. Wai kamar ku a ce jiya kuna kace na ce tsakaninku. A tare da mu akwai sarkin gari. Yanzu na kira ku ne domin in ji ra'ayoyinku. Kowa ya sanar da ni abin da yake cikin zuciyarsa.
a tare da mu yanzu haka muna tare da Samba Karashi. Shi ɗaya ne daga cikin jama'ar Usman da ya gudu ya bar shi domin rashin alkawarinsa, rashin adalcin shi. Za ku ji daga gare shi. Marai, ɗan sarki ya rage wanda ya faɗa gaskiya ne. Na kasance tare da shehu tun a ɗanya. Duk yaƙoƙin da aka yi tare da shehu da ni aka yi, haka muke da shehu. Na san shehu fiye da yadda ya kamata. Shehun nan da kuke gani ba mutumin kirki ba ne. Shehun nan bai da alƙawari, kuma shehun nan bai da adalci. Kai shehun nan akwai ƙarya. Saboda tun da muka kasance tare da shehu ba mu samu komai ba. Sai ‘yan ganimar da muka samu da muka kori gobirawa. Kuma ita ma ‘yan ganiman ya nan. Sai ya ce komai sai ya yi adalci. ‘Yan ganiman nan kwasa muka bi sani. Irin wannan rashin adalcin da shehu da takurawa da shehu yake mutane. Shi yasa na ga ba zan iya kasancewa tare da shehu. Shehun nan ba shi da komai. Kuma shehun nan ba su da mulki. Gobirawan nan ranka daɗe ni ina ganin su ya kamata a koma haɗa kai. Saboda gobirawan nan suke da mulki, kuma suke da kaje gane dukiya. To saboda haka ranka daɗe irin rashin adalcin shehu shi yasa ni ma na gudo daga gare na dawo gare ka. Wannan shine shawara ta ranka. Shi ne magana. Kai tafi da ki bana da ku kawai. Ina ma shi ne ra'ayina. Tun da na fara cewa mu haɗa kai da gobara ne mu mu gaba ma na Fulani. Sannan bane Fulanin nan ba su da komai sai shiga daji. Amma gobarawa suna da arziki. Dukiya mai yawa. Suna noma. Ka duba duk lokacin da Fulani nan suka zagaya alƙalawa amma sun kasa su da yaki. Kuma sanin mu ne alƙala abokan gaban mu ne. Cincin. Idan muka bari gobara na suka ce mu da yaki, da za mu za su ƙara kulla adawa ne. Saboda haka, mu gaba mu annan Fulani.